الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala wannan zaɓe ta ya taho, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama shi lafiya. Sannan abu na biyu, ni Abdulrazak Sharaf Danjuma wanda ke zaman a lokal gwamnan layin Sanin Banyo, kowa ya san tafiya ta nufi ina wanda tafiyar Tinubu, domin akwai wanda majority masu nemi da wani masu gari da su, kuma sannan kuma ban yi wannan consideration da su ba. Don haka ni ba ma wai APC ce ko ake ni Bola Tinubu ne ke kawai. Sakamakon abin da nake Bola Tinubu, sakamakon irin abin da ya yi na cigaba na sauri da ya samu wa matasa a yankin da ya mulke su, wannan shi ya fi ɗaga mun hankali, kuma ya yi very deserved the president of Nigeria da gwamnan shi da gwamna. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu daga dukkanin abin ki saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ana ta jita-jita, ai ina PDP ko ina wannan, to yau dai gashi na fito na faɗa APC nake yi, kuma ba wai APC ba ne, baffa ne ya kai ni APC, kuma sannan saboda baffa nake APC. Sakamakon mai shi ne chief leaders is under campaign na Kano State. It is very deserved. Da haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai gidana wato MD Karota Baffa, sakamakon jajircewa da yake yi na al'umma, musamman traffic, a ja shi nan a kai shi nan kullum. Sakamakon haka ma a yau din nan akwai wani ɗan ishu da ya faru, na je ofis ɗinsa aka ce ya tafi Lagos. Da aka ce ya tafi Lagos, mu ne muka tafi har airport Malam Aminu Kano. Kafin mu tafi aka ce ai ya hau jirgi ya tafi Lagos sakamakon ganawa ta siyasa wadda ba zan iya bada sata amsa ba. Wannan shi ne kawai, amma APC ne ke wanda ya kai ni APC. na yi tafiyar kwankwasiya, amma ba na tafiyar kwankwasiya. Kowa ya sani, duniya ta sani, Bola Tinubu nake yi da Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Silagaro a 2003 insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Abdulrazak Sharaf Danjuma da ke unguwar layin Sanin Banyo, babban mazaɓa da ke Kabuwa Yawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.